An sandan mata? Sunan ne fa kawai naka, amma gaba ki da aikin aina wane ni nake. Daga yau to ka gyara nan dangane wani aiki na mana, ka gani mazan ya ba. Mene? Dan gaba dai kun wani zubo min idanuwa. Wallahi na bada jin tausayin ka ne baba. Yi min shiru. Yalla mai yaran mu to. Zan yi to a ciki. To ina ma ka riga ka shigo. Wane ne kai? Ni ne mana na garajo. Na garajo? Yalla bai. Da Allah ku taimaka min da wannan zan samu nan ci abinci. Iya ne malam da garaju, nan ma ka zo neman abincin ne, ko kuwa dai wannan wani sabon salon ne, mazai bayani. Wata kam dama. Shiru! A wancan sanin da ne maka babu wannan gashin a kanka. Iya mun bayani yanzu ya kai ka samu. Lokacin da na shiga cikin nemuwa ne. Sai Ubangiji ya da wata mata mai taimako. Shi ne ta kira ni. Ta kirawo ka? Yaya kuka yi? Ai wata kama ainihin ba. Lokacin da ta kira ni sannan kuma ta zamo min wani kyakkyawan zobe ta sanya min shi. Gabaki da dukkanin rayuwa ta kawai ta canja. Idan ta zamo maka shi, ya dace da rayuwa ka shi kenan. Ka taimaka min da bayananta, ni ma zan je. Waye zai iya da aikin da zai iya canja rayuwarsa? Zuwa nan da sati ɗaya sai ka dawo ka ganta. Shikenan. Kai dakata. Kai dan daba ne. Ne ma kama da su ne. Idan ba dan daba ba dole sai ba shi katin shirya. Yarinya maza ba shi. Wai kai kana nufin umarni zaka dinga bamu? Me zai hana daga yau? Ka da nan ka dinga sallama jama'a mana. Kin gade, ko ma dai menene wannan ya wuce? Maza yalla bai gashi. Je ka wula. Wannan kuma fa. Wannan masu nasara ne wannan kuma sababbi. Ta ka sani. Zobe. Kai ma kai ya tantancewa ne da zoben da ake magana. Ga nirfin majina ta garso. Kowa sai ya kasance cikin shirya abokai. Barka da zuwa. Kai maza kauce da ninka kauce. Ba ma ya zama dole rayuwarka ta canja ban kana tare da wannan? Kutume lesi, me abin da ya kamata na yi ne? Ruwa, jan Allah ki karbi wannan. Ki sanya min albarka, yawa ki sanya min albarka. Tashi miya kan to. Da ko da yaushe sai dai in dinga kallon manyan fina-finai. Abin ya dinga bani sha'awa ko nan ko ba a saka ni. Yanzu kuma gashi a banku kuma nake aiki. Kuma a yayin da kaddara ta canja lokacin da kika bani wannan zoben ne sai ga shin a cikin manyan jarumai nake da izza ta nake tattakawa kamar haka. Jinjina ga nirbin maji. Babu abin da nayi. Ni kawai ikon daga bangaren zoben da na baka ne. Shi yasa nace ba. Jinjina ga nirbin maji. Kai kuma ba. Madam, a rayuwata ina so na zama producer. Daga haduwa da ke gaba ɗaya kaddara ta sauya. Sai ga shi dukkanin fina-finan da na shirya sun zama manya, sun zama shararru. Madam, gaba ɗaya baiwanki ce na tabbata. Ba baiwa ta bace ba. Nan gaba kaɗan sai tauraruwa ka tafi tafa wakali. Jinjina ga nirbin maji. Gaskiya ba madam ta musamman ce. Kai ka yadda tauraruwa ka za ta fita bawan kaliyan din? Amma kai cikakken mara basira ne. Shi ne haddasa wani aurora kamar mace? To shi ba producer yake san zama ba. Da producer nake yin magana ba distributor ba. Kai wannan ba zai gode ne. Kai ga na zuwa. Ruwa, me yasa kika makara yau? Ina makaran mana. Yawan caza mun kan da kake yi ne. To kuskure ne. Baka tada mana mutane. Amma ba banke bane kaso na daidai. So kake idan an yi aikin mu dinga rabawa daidai. To kaso 25 kenan. Na gane saboda basira kace ko? To na rantse ba zan yarda ba idan ba ka mana tona asiri. Idan ka tona asiri ka san ina ne zaka koma. Kai tunani. Jama'a ku taimaka ku yi canke yawa. Zaki canke don mun samu nasara. Kani ya ka. Tidir gaji daga cewa canke sa. Na juya ga darewa. Zaki canke. Kar ka faɗa maganar banza. Waya. Daga yin magana kuma sai mari daga magana kawai ce yawa ya dinga dakata. Maza ki zaba da cikin nan. Waya. Amma dai kin san da basira ta nake janyo mutane. Kunnin dama ba aiki ka bane? Ko kuma dai ni kake so in nemo maka su? Wancan ya ce ya je Bangkok. Shi kuma wancan ya haɗa wani ɗan ƙaramin fim ya ce wai babba ne. Banda hama gona shi yake tunanin zai wuce fawon kaliyan. In ka ƙara kamin irin su, sai na kimtse ka a harƙala. Dalla sauraron ba za ta ba. Sai daga ta. Ban tsaya daga waje ba sai da na shigo nan tsaya. Ina jin ka. Dama. Ka daina wannan jin kunyan malan ka bari magana. Za ka rufe min baki ko sai nema. Ni matsala ta musamman ce. Ban gani ba. Cikakkiyar matsala ce ta gaggawa mara lafiya da zai iya shekewa in ba mai magani. A cikin zuciyata ina rasa yadda zan yi in na gama ci. Wayyo Allah. Kaga wannan ba matsalar mace ka je asibiti ka nemo wani likita mai suna sa. Baya mago. Ka samu ka gintse min bakinka. Ina daɗe ina neman maganin matsalata. Sai aka ce min babu wanda zai iya seke. Ina ganin ki sai naga kin cancanta. Kin dace ke ce. Na fahimta. Kana da babbar tauraruwa. Bara in ga wanda ya fi dacewa da kai.
Ina mai tabbatar maka idan ka sa wannan. Ai kuwa idan haka ne, ke kamata ki samun da kai. Wallahi wani da gugin jiya daga can fado Wayo, ta. buri na zai cika na zama jami'in ɗan sanda. Nan da awa 24 za ka ga sakamakon abin da kake so. Mwah! Yanzu sai ka je waje ka biya kuɗi, sai ka koma gida ka kwanta da hankalinka. Na gode. Madam, idan ba aka yi rashin sa'a matsala ta bata cika ba. Wayo ala. Ke tuno wannan kidan? Idan yi maka aiki mai kyau, ka ga kenan ba za ka yi mana komai ba. Ka gane, shi kenan sai an ji ku. Fatan cika buri. Ruwa, ki yarda wa Ubangiji ya amsa da wani sa gaba daya. Domin kana kallon wannan gasar mutane mai dare. Kai wato ba za ka bada mana gaskiya ba ko? Maza bari gaskiya. ce da yalla bai. Za ka iya ci gaba. Maza ka bada, bari. Kai, da ma so kake ka bata min hannu ba. Sai na ci, gane ka. Baba! Kai! Me abin da kake gani a ɗan yatsa na? Na je ya saka mamun zoben sa ko ba gaba. Me amfanin sa to? Zobe ne da zai cika min dukkanin burika. To sai me ya? Zan zama cikakken ɗan sanda mai ƴanci mana, mai canjawa ba irin ka ba. Ka gani ma yanzu ka samu kai waje. Ka ga Allah ka ga mana ina ka sa lolo wannan. Wai ba za ka bada Wai bane ka ko barawo kuma kada ne? kake lallabawa ya taimaka ya gaya Me maka. yasa ka yi? Barka ga yadda za yi. Dan juyo nan barawo kaji. Ina ka ajiye lulu Ban nan. sani ba.